أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa inda za ka ringa samun saƙunan mu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, duba da yunƙurin wani gagarumin shiri da ƙasan suke so su yi a tattare da junansu, wanda da kwanakin baya can wasu 'yan shekaru da suka wuce ba a samu daman yin wannan shiri ba. Wato sai yanzu kawai kwatsam kuma shi shugaban ƙasar Najeriya ya buƙaci a zauna a gudanar da wannan shiri. Duba da na san 'yan uwana sun san cewa ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya wato sun ɗan sassamu wasu tangarɗa haka wanda dai abubuwa suke ta faruwa. Mun san dama shi rayuwar duniya zo mu zauna ne zo mu saɓa. Tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓa a samu matsala. Balantana kuma ɗan adam da ɗan adam ko kuma mu ce ma ƙasa da ƙasa. Kun ga duk irin haka ya faru ba wai wani abu bane za mu kalle shi mun san dama hakan zai iya ya faru. To a koda yaushe dai muna ƙara addu'a Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, dukkan ƙasashen musulmi. Dukkan irin wannan fitintunun da suke kunno kai muna fatan Allah ya tsare mu ya ƙara kuma haɗa kan 'yan uwanmu gabaki ɗaya. To a yau dai su wannan ƙasa dai ƙasar Najeriya da take ta miƙa zawarci a wannan ƙasar Nijar don ganin abin da ya faru a manta da shi ya zamanta a ci gaba da kasuwanci da ake kamar da. Tunda na san mai sauraro ya san cewa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya duk abu ɗaya ne. Ɗan jimma ne da ɗan jimmai, dama bai kamata a ce ana jin mu muna faɗace-faɗace ba. Ya kamata a ce a ringa ganin kanmu a haɗe ne, mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To amma kuma babu yanda ka iya, dole hakan sai a ringa faruwa. Shi yasa a koda yaushe muke so mu ci gaba da haɗa kanmu, mu daina barin wasu mutane suna shigowa a tsakankaninmu suna ƙoƙari su ringa amfani da mu don su cimma nasu burin. Gaskiya wannan ci baya ne sosai ba wai ci gaba ba ne. Shi yasa a koda yaushe muke ƙoƙari mu ci gaba da wayar ma 'yan uwanmu da kai don su ringa fahimtar halin da ƙasashenmu suke ciki. Wannan fahimtarwan ba wai sai ɗan ƙasar Nijar kaɗai ba, a'a. A nan muna magana har da ɗan ƙasar Najeriya ne, shi ma ya san abin da yake faruwa don idan ƙasar Nijar na faɗa da ƙasar Najeriya bai kamata a ce mu kuma mu ɗau karan tsana mu ɗaura ma wani wanda bai ji bai gani ba. To ina ƙara ba 'yan uwana shawara akan mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne musulmi. Musulunci ya riga ya haɗa mu. Bai kamata a ce a ji musulmi da musulmi yana faɗa ba. Allah ya sa mu dace. In sha Allah a wani bidiyo namu na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin namu.